Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Barkanmu da zuwa Sifai TV. Wato kada ku manta da mu subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa ku kula musu sakon mu akai mun gode. Wato a dogon ja kenan ya saki sabuwar ƙasa mai suna Jazz. Kamar yadda gani a baya cewa waƙar mai suna Warda an zo a duniya, to yasa shi ma ƙara wannan waƙar mai suna Jazz. Ganin yadda mutane suke nuna soyayya akan waƙarsa idan ya yi to shi ne ƙarawa na waƙar mai suna Jazz. An duba cewa cikin 2021 nan ana so a saki waƙoƙi guda 3 na dogon ja. Ko shi kansa yana gode muku masoyansa. Wato ku ci gaba da bin cikin tashar ta mai albarka Hausa 24 TV. Kada ku manta ba ku danna mu subscribe sannan ku danna mu ƙararrawa ku kula musu sakon mu akai mun gode.